Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin gwanin na iya wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji gwani ya amsa gayyatar da aka yi masa. Me zai faru? Babur na sauke na a kofar gidan na ya arba da akarami ya fito tarata. Ya na ganka nan, na tambaye shi saboda na kasa haɗe mamaki na. Ya fice ni muka shiga ciki yana amsa min da cewa to mutum ya iya in aikin gayya ya taso ko yana so ko baya so ba shi da zaɓi. Daidai binsa nake yi kamar raƙumi da akala, zuciyata ta toshe ɗin ba azanci ko na gamin gafara. Da ƙyar na sake ce masa ina buƙatar ƙarin haske kafin mu shiga ciki akarami. Aikin me zan yi kuma waye mai aikin? Akaram ya ɗora yatsa a bakinsa yana zaro min ido. Shi muna buƙatar taka tsantsan kafin mu fahimci komai gwani, sannan ba na son mu yi abin da za mu jefa rayuwarmu a haɗari. Na ji haushi ya turnike ni kamar na kirɓa wa akarami naushi. Wannan kashe duka shaidan nasa akan uga na kwanan nan sun ishe ni. Da kyar na motsa baki na ce gaskiya dole a yi taka tsantsan. Ina tuni daga gidan nan ka shiga bariki, duk da ba wadataccen haske ina hango kuncin akarami na motsawa alamun murmushi. To ɗakin da akarami ya kai ni ya bambanta da wanda ya zana mun an kawo shi daga kurkuku. Wato maimakon fallen ɗaki ɗaya mai yasasshiyar katuwar katifa, wannan matsakaicin ɗakin zama ne mai doguwar kujera ɗaya da kuma ƙanana guda biyu. A tsakiyar su akwai teburi dauke da kayan sha da na marmari, da alama an kawo mahallata ba su taba ba. Bayan nan akwai kofa guda a kulle wadda ba na raba ɗaya biyu ɗakin kwana za a tarar in an bankaɗa ta. Cikin daƙiƙu na gama nazarin ɗakin, na koma kan mutane ukun da ke zaune a kan kujerun. Biyu daga ciki waɗanda na yi wa farin sani ne, ɗaya kuma na dai masa kallon sani amma ban gama tantance shi ba. Dr. Azuka ne da Hiro wanda ke dauke da wata jaririya sabuwar haihuwa. Shi yana zaune a goro kujera a yayin da Dr. Azuka da ɗayan mutumin suke jere a babbar kujerar. Dukkansu sun zuba mana ido kamar sun ga sabuwar halitta, ko in ce sun zubo min ido, musamman bakon mutumin. Daga nan na fara shan jinin jikina kan cewa shine mai aikin da za a bani. Suna ta yi min tayin wajen zama kan kujerar da ta rage na bijirewa tayin, inda kai tsaye na doshi Hiro na karbi jaririya hannunsa na miƙe da ita ina tattakawa ina kallo cikin sha'awa. Hiro, ina ka samu yarinya mai kyau. Kalmata ta farko kenan a ɗakin. Ina ji a jikina suna kallon juna bayan sun gama kallona. Da aka ce aka kira ka a danka maka. Cikin barkwanci Hiro ya amsa mu. Yanzu na sha jinin jikina, duk da a yanayin wasa ya yi magana na shinshini cewar gaskiyar kenan. Kila wani a cikinsu ya kirɓa wa wata karuwa ciki ta haihu suka gwada kashe 'yar ta ƙi kasuwa, tunda su haihuwa da kisa sabonsu ne. Allah ma ya sa 'yar aljanu suka haifa ta ƙi kasuwar a gaske mu gatsiya. Ba za ka zauna ba? Dr. Azuka ya faɗa. Na amsa masa da cewa nan inda nake tsaye ya ishe ni. Akaram ya zauna a kujerar da ta rage, ni kuma na fuskance su. Wannan sunansa Ekele, abokina ne sosai. Dr. Azuka ya fara da gabatar mun da mutumin da na kasa ganewa. Nan take kuma sai na tuno inda na san shi. Na gan shi ne a ranar da matar Oga ta rasu a gidan makoki. Shine wanda nake tuhumar abin da ya kawo shi gidan a makokin karɓar ta'aziyya. Na gyara tsayuwa na ci gaba da kallon su duka. Ina jin ku, Oga ya ce za ku bani aiki. Wani aikin ne? Kuma meye ladarsa, meye sharaɗinsa? Dr. Azuka ya gyara zama ya fara bayani a tsitsinki. Duk wata za a dinga biyan ka naira 150. 50 albashinka, 100 kuma na ɗaukar nauyin abin da za mu baka. Abinda za ku bani me shi? Na tambaya cikin gadara, saboda dama can ni na sani Dr. Azuka, kai har Hiro ma haushinsa nake ji
saboda shi ne mala'ikar ɗaukar ran da na sani a cikin bil'adama. Yawancin lokuta baya kama da mutane saboda ƙarancin imaninsa. Ni ne ma da yake ganin na ɗan fishi ƙwarin wuya yake ɗan ɗaga min ƙafa. Yanzu kuma shi ya karɓi Dr. Azuka yana yi min bayanin da gara na Azukan ma da ke cewa an zaɓe ka cikin 1000 saboda cancantar ka gwani. Mun yi imanin za ka iya kuma kai da su za ku ji daɗin aikin. Haushi yana ni tankawa saboda ni dai ba abin da na tambaya kenan ba, kawai sai na yi fuska na ci gaba da kallon jaririya ina tattaki na ina jin ɗaya mutumin na tambayar su wai me na ce. Suka shiga masa dogon bayani da yaren da zai gane, ni kuma na sa musu ido ina ta kallon su don ba na son magana a yi ta kucincina ta. Sai da ya ce musu ya fahimta sannan suka juyo kaina. Su dukansu har akarami sun dage sai sun fahimtar da ni muhimmancin aikin da suke son bani kafin su faɗa min aikin ko sharaɗinsa, a inda ni na raja a kallon jaririyar da ke tallafe a hannuna yar kimanin kwanakin da ido ba su kai ko 7 ba. Ina ta kisa mahalin da uwarta take ciki a yanzu da kuma hanyar da aka bi wajen sato ta. To ganin ban tanka ba tun da suke zuba surutun su ya sanya jikin Ikele ya sanyi. Ya dubi Dr. Azuka cikin sanyin jiki yana cewa zai iya kuwa? Azuka ya amsa cike da karsashi a zai iya. Sannan shi yake da dukkan damammakin da za su tafi daidai da aikin. Ikele ya sake dubana da kyau lokacin da nima na tsayar da kaina ga kallon jaririyar na mayar da gani na gare su duka. Ku fahimtar da ni me ake son na yi ne? Azuka ya kalli Hero, sai da Hero ya yunkura ya fara magana sannan na fahimci manufar kallon. Gwani, za ka riƙe yarinyar nan ne a cikin gidanka ta sami gata yadda dukkan 'ya'ya ke samu tsawon shekaru 5 sannan ka dawo da Ikele ita. Na tare shi cikin dakewa, menene hikimar hakan? Suka dubi juna su ukun, ni kuma ina kallon su cikin cin magani. Da ƙarshe Azuka ne ya amsa min tambayata. Shekaru da yawa Ikele na jiran haihuwar yarinyar nan. Shugaba ya tabbatar masa ita ce tsaninsa na hawa gadon sarautar garinsa. Na katse numfashinsa saboda rashin gamsuwa da gaskiyar labarin. In ta dawo hannunku me za a yi mata? Sai Ikele ya fusata, ina ruwanka, yarka ce? Na daga hannu ɗaya sama alamar sallamawa saboda ina rike da jaririyar, sannan cikin dakewa na amsa masa ko ɗaya, ni tantiri ne na yadda, amma ba mai aikata kisan kai ba, kuma ba na karɓar kwangilar da duk take gauraye da rasa rai. Cikin fushi Ikele ya sake tare ni, a baka cika tantirin ba kenan. To kusan haka ne na faɗa a lokacin da na miƙa wa akarami jaririyar ina nuna alamun tafiya. Dr. Azuka ya dakatar da ni. Ina kallon suna magana da ido shi da Ikele da Hero. Ikele ya cika fushi ne, amma maganar ta sarauta ce ba ta rayuka ba. Ka tsaya ka yi aikin nan gwani don ka cancanta, sannan za ka sami ƙarin kuɗin shiga, amaryarka za ta ƙara son ka, kuma za ka yi kasuwa wajen mata kyawawa, don kyau baya cika sai da kuɗi. Hero ya faɗa a hankali. Na koma na tsaya ba don gamsuwa da maganarsa ta neman soyayya a Sama'u wadda na samu ba tare da matsayina ko wani kyallin duniya ba, sannan mata ba sa gabana bare a ce ina munna zan sami kuɗi don in yi farautar su. Na dawo ne don tuna tawa ƙaddarar. Wai ma don me nake son dole na zama mutumin kirki alhali ban taɓa cin wata riba ba a tsawon shekarun da na kwasa a duniya ina amsa suna mutumin kirki? Kowa ma a duniyar kansa ya sani. Ni ba zai zama laifi ba idan na amfana ga gwaninta wajen son nawa kan. Duk wannan yanke hukuncin ban kasa jin wata tambayar ta bijiro wa zuciyata ba, inda na dubi tsakiyar idon Dr. Azuka da ita na ce, me yasa ka tsammaci ni zan iya wannan aikin? Kai tsaye Dr. Azuka ya amsa, ka yi aure shekara 1, sannan matarka na ɓoye, babu wanda ya san inda take. To abu ne mai sauki ku fito da 'yar a matsayin 'yarku. Sai na zara ido ina masa kallon mamaki. Ikele kuma ya yunkuro, fuskar sana nuna zai karfafa min gwiwa.
zan kai wa shugaba bukata a rufe bakin matarka. Na tare shi cikin tsawa, kul, kar ka sake ka kai min mace gaban tsafi, kai kar wanda ma ya sake ambaton matata. Kafin su tanka na miƙe na doshi kofar ɗakin nan da na ganta a kulle, na murza hannun kofar na shiga, dukkansu suna bina da kallo. Ina shiga na tarar da gado da kwaba ga kuma wata rufaffiyar kofa wadda ta bani yadda bayan gida ne, nan ma na buɗe na shiga. Kai tsaye gaban madubi na zarci wanda ya ɗauki hoto na daga sama har ƙasa. A cikinsa ne kuma na ga rayuwa a rubuce har kawo yanzu da na kula da madubin, sai na gashi da kansa ya yanke min rabin jiki daga sama ya batar sai inuwa shimfiɗi. Ban sha wuya ba wajen gane manufa, lalle ni hoto ne a filin duniya, mutum mara amfani. Bani da abin da zan zama mutumin kirki don shi, bani da ahali, bani da dangi sai mace ɗaya kacal mara haihuwa. Mutanen duniya kuwa ba su yi min adalci da zan iya saka musu da irinsa ba. Don haka nan take ne yanke hukuncin karɓar wannan aikin ba tare da yin tunani akan abin da zai iya zuwa ya dawo a nan gaba ba. Na sa kai na fito, ba na gama yanke hukunci na ce da su menene sharuɗan aiki. Azuka ne sauran amsa min cikin doki. Sharaɗin shine za ka riƙe ta da inganci kamar yadda ake riƙe sauran 'ya'yan da aka haifa. Sannan idan lokaci za ka dawo mana da ita cikin daɗin rai. Ke letari numfashi na, bayan wannan duk lokacin da na buƙaci ganinta ko kuma shugaba ya buƙaci ganinta za ka kawo mana ita. Ni ma na katse shi, to wannan sharaɗin na ƙarshe ne zai hana ni karɓar aikin, don ba ta sigar da kake nufi zan kai wa matata jaririya ba. Saboda haka bani da hujjar da zan iya ɓata lokacin da zan dinga ɗaukar yarinya ina kawo muku. Dr. Azuka da Ekele suka shiga kallon juna, hakan yasa suka ɗauki lokaci ba wanda ya tanka mu. Ban san ko sun yi wa Hero ishara da ido bane, shine yunkuru yana haɗa kalmomi da ƙyar haba gwani, kamar ba namiji ba. Na san fa ka isa da gidanka. Da ɗaga masa hannu alamar dakatarwa. Dakata, yadda kake kallon mata ni ba haka nake kallon su. Mata abin shakatawarka da biyan bukatunka ne, ni kuma abokan rayuwata ne. In ka ganni cikakken namiji a nan, to dole in naje gida rabi nake komawa. Wannan shine. Dr. Azu kana niyyar yin magana ina lura da shi, nan da nan ya cinye abarsa ta koma ciki. To ka ba mu lokaci mai shawara, in je Ekele. Kafin na tanka ma sun mike sun doshi kofa shi da Azuka. Aka bar mu hudu har da jaririyata, ita tana ta faman bacci sai ka ce matacciya, a yanda mu kuma muke tsotsar tsamiya ba wanda ya tanka har tsawon kusan mintuna 20 sannan su Azuka suka shigo. Dr. Azuka ya ce mun yadda da sharaɗinka, amma duk lokacin da shugaba ya buƙaci a yi mata wani abu to za a baka kai mata. Ban fahimci manufarsu ba, amma gudun kar jayayya ta yawa sai kawai na gyaɗa kai. A shirya motoci mu kai ku gida tare da ita yanzu ko kuwa? Shin a ina ma matar taka take? Dr. Azuka ya sake magana. Ina kallon Akaramina mun alama, kuma nan take na fahimce shi. Wato wannan ne muradin oga ya kawo masu bani aikin da zan nuna gidana, shi kuma ya sami gidan zuwa ta hanyar shiga ta kofa ko kuma haurawa. Ayya, ya makara kuwa, na faɗa a raina. A ba buƙatar ku raka ni, ku ban ita kawai, na faɗa a fili. Ta yaya za ka iya wuce jami'an tsaro da jaririya alhalin kana namiji? Za su kama ka su ce ka nemo uwarta? Haka ne kuma, in ji Akarami. Ni kuma na ce, kuma da kuke son raka ni ai mazan ne ko? Azuka ya tare numfashi na, dole za mu samu mace mu tafi da ita ai. Dole na fada cikin zurfin tunani, batun in tafi da su Adamawa ma bai taso ba. Na tuna cewa ko zuwa zan yi in ɗauko Asama'u zuwa Kaduna ta yi kwanaki 2 sai in kawo mata 'yan nan alabashi a washe gari sai mu koma. Kai, wannan sakaran tunani ne. Na ji wani bangare na zuciyata ya faɗa mun, saboda kuraye biyu za su iya ganin ta. Malam Musaddiq mahaifinta
da kuma mayanta wato ogana. Da ƙyar na samu azancin cewa to a haɗa ni da mace ɗayan mu tafi tare gobe. Dukansu suka sara mun, wannan yayi. Hiro ya faɗa yana cikin yanayin munna. Wace ce wadda za ta raka ni? Na tambaya. Ina nazarin fuskokinsu duka, wai ko zan iya shinshino wani makircin nasu gare ni. Ban canka komai ba sai fuska a karami da ke gwada mun taka tsantsan. Dole sai mun bincika, Kele ya faɗa. Hiro kuma ya ce yawwa. Wannan yawwa ta sama ta sa na gane duk makircin da za su kulla min za su haɗa min shi da matar da za ta raka ni ne. Na ciji leɓe saboda wani ƙwarin gwiwa da na jiyo daga can ƙarƙashin zuciyata ana ce min kai za ka haye. Na ce to dai a haɗa ni da wadda take kama da mutunci saboda matata mai mutunci ce. Ai karka ji komai. Hiro ya sake amsa min cikin yanayin murna. Daga nan muka yi sallama akan cewa sai goben ma da yamma. Ina dab da ficewa daga falon Akarmi zai min rakiya. Ya ce baka faɗi inda matar taka take ba, bare a sanar da 'yan rakiyar inda za ku je. Azuka ya tambaye ni. Katsina. Na ji na ambata ba tare da shiri ko hujjar da zan kare kaina ba idan goben ta yi. Har muka fito waje Akarmi sai jaddada min yake yi, gwani ka bi a hankali fa, ina zargin mutanen nan har ma da oga shine dalilin tashin hankali na. Ko kaɗan sai na ji ban girgiza da wannan labarin ba. Dama bai kamata in ɗan adam ya yi abu a yi mamaki ba, saboda sauran masu yi ai duk 'yan adam ne, kuma babu wanda ya zo duniya da alamar zai yi ko zai kasa. To muna ƙoƙarin sayar da babur ɗin a daidaita sahu. Akarmi ya tambaye ni, yanzu ya za ka yi kenan? A zatona oga ya shirya maka makirci ne fa. Sannan a wannan marar babu matar da za a kai wa yaro a ce ta rena. Yawanci daga ranar fa zaman ya ƙare kenan, don cewa za ta yi ɗan shege mijin ya kawo. Duk da tunani ma ina jin wannan ɗarɗar ɗin, amma na cikawa Akarmi baki. To matata ba irin sauran mata ba ce, za ka ce na faɗa maka. Jikinsa a sanye ya ce to Allah ya sa, amma ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi karka bari a gano gidan matarka. Ya ce karka damu, na sake faɗa cikin ƙarfin gwiwa. Da haka muka yi sallama na wuce zuwa masaukina. Ina zuwa na tattara duk wata hayaniya daga kwanyata na kora, sannan na kira Asma'u na shiga ban haƙuri da daɗin baki kala-kala, har sai da ta sauko daga fushinta muka zama cikin farin ciki sosai. Tun daga nan na fara share fagen yadda zan gabatar mata da bebi. Na ce daga gobe zuwa jibi ki saka idon ganina, kuma tare da wani kyakkyawan albishir mai bayar da mamaki. Abin da na fara cewa kenan. ta yi na faɗa mata naki, har muka yi sallama ta kwanta, ni kuma na zauna da takarda da fensir a hannu ina zanen kaddara ta ina shafewa, saboda na gane ba ta ba yake buƙatar kwaskwarima ba wadda zan fuskanta ya kamata na yi wa shiri na musamman. To da sayan safiya na fice zuwa filin jirgi, na siyo mana tikiti biyu ni da 'yan rakiyata wadda aka shaida min sunanta wato Salbiya. Karuwar Hiro ce wadda rikicin 'yan tawaye ya rabota da gidansu. Duk da na san Salbiya tarkon ogana ce, amma na ji daɗin haɗa ni da ita akan wadda ban sani ba. Duk ta inda zan bi na tsere wa kaidinta ni na sani. Su Azuka ba su san da batun zuwa Adamawa ko zuwa a jirgi ba, Katsina suka sani. Ita ma da karfe 5 na yamma, alhalin jirgin karfe 6 za mu bi. Bayan sayan tikiti ban koma ɗaki na kwanta ba, duk buga-bugar samar da takardun izinin mallaka da kwaikwayon sa hannun waɗanda suke kan doka na karaɗa gari na samu don gabatarwa Asma'u a matsayin shaida. Ban sami kammalawa da komai ba sai wajen misalin karfe 3:30 na yamma. Na koma otel ɗina na yi wanka, sannan na yi kwance a gado ina kallon agogo cike da fargabar yadda zan kwashe da Asma'u idan na kai mata jaririya. Za ta karɓe mu ko za ta tankwabar?
laluba amsar wannan tambar ita kaɗai neman buga mun zuciya take yi. Karfe 4 da kusan rabi suka zo suka ɗauke ni. Salbiya na goye da jaririya ce kamar uwarta ce ta haifar mata. Da haushi ya ishe ni ma sai na ce ta bani yarinyar. Su Hiro suna taimana dariya suna zulayata da cewa sai ka ce gaske. Ni ma dariyar nake yi amma gaskiya ta yaƙe ce don gaba ɗaya ba a hayyaci na nake ba. To kamar a waccan tafiyar tawa da Asama'u sun samu a motar Katsina sun biya kuɗi ma kuma da yake su 'yan ganin kwakwab ne sai da ma motar ta ɗaga sannan suka tafi suka bamu. Ina zaune gefen taga rike da yarinya ta Salbiya na daga gefe na tamkar da gaske mata ta ce ita haɗin ma ko kyau bai ba wallahi ko da kuwa a lalura ne. Mun gota bacirawa kaɗan ba mu kai ga isa mil 9 ba sai na zaro wayata cikin dabara na sai ta ƙararrawa alam kan minti 1 mai zuwa. Minti 1 na cika kuwa waya ta hau ƙararrawa. Na ɗaga kamar mai amsa kira. Na yi sallama kamar ina gaisawa da wanda ya kira ni sannan na daddage ƙarfi na kwantsa masalati cikin jimami da rauni kana na hau ambatar Allah ji kanshi. To gani nan juyowa na sami nasarar ɗauka hankalin jama'ar motar gaba ɗaya inda duk suka tattaro hankalinsu gare ni. Ina sauke wayar na ce direba an tafka mun rasuwa don Allah sami guri ka ajiye mu za mu koma. Mota ta kaure da salati da ta'aziyya. Salbiya ma a rikice take tambaya ta a lokacin da muka fito daga motar wane ne ya rasu. Suriki na mana mahaifin Asama'u. Na yi gaba ba tare da na jira cewa ta ba ina jiyo mutanen motar na yi wa direba magiyar ya ba mu kuɗin mamana saboda tsautsayi da asarar rai da ya hau mu. Ni dai ban tsaya na bi ta kansu ba saboda na san har ga Allah in na karbi kuɗin nan ban masa adalci ba don kila har ya kai Katsinan ba zai sami wani fasinja ba gashi ni kuma na rabo shi da tashar da zai ɗauko wasu. To can kuma na jiyo shi yana musu bayanin cewa ai ba su tafiya da kuɗin lodi banda na shan mai a can tasha suke barin kuɗin. Na ya fita Salbiya na dumfari titi inda ban jira ta ba na tsallaka sai ka ce mai shirin tashi sama. Sai bayan na tsallaka na tuna cewa tsoron titi gare ta na hango ta gaba ɗaya ta diriri ce sai kaiwa da kawowa take yi bakinta na motsi na san kuma salati take zabgawa. Ta gwada tsallako amma mota ta kusa kwashe ta a guje ta koma. Babu shiri na tsallako don na tafi da ita. Allah ya sani ba don ita kanta na tsallako ba don jaririya hannunta ne. Na riƙe hannunta muka tsallaka jikinta sai karkarwa yake yi a yanda ni kuma nake neman cinye ta da masifa ina neman ta faɗa min a cikin adadin mutane 100 da ke tsallaka mota a rana guda ta faɗa min nawa ne suke mutuwa. Bata damu da masifa ta ba ina jin don a ruɗe take ko da yake dama ita mace ce mai saukin kan jaraba san bata dace da bariki ba don dai kaddara ta zaba mata ne. Na tara babur din a daidaita na yi mana shatarsa zuwa tashar sauka da tashin jiragen sama ta Malam Aminu Kano. Tashar jirgi kuma hatsarin jirgi surukin naka ya samu. Salbiya ta nisa sannan ta sami damar tambaya ta yanayinta cike da mamaki bayan mun yi nisa da tafiya. Sai na yi fuska na amsa mata ke babu wanda ya mutu don na guje wa jidalin direba ne. Asama'u ce ta yi min waya cewa ta je Adamawa biki don haka can za mu bi ta. Mamaki bai ɓace daga fuskar Salbiya ba sai kallona take yi amma babu fuskar kalubalanta ta don na yi kicin na ɓatare. Hankalina na kanta sai ta zaro wayarta daga jaka. Tun kafin ta danna na ce mata bana son gulma na rantse da Allah kika kira wani ko kika tura masa sako to sai na batar da ki. Ba shiri ta mai cikin rawan murya ta ce dama fa tambaya zan yi wani jirgi ke zuwa Adamawa yau Asabar kuma za mu iya samun sa kai tsaye ba tare da booking din ticket ba. Na sake bata rai in gaskiya ne me yasa ni ba za ki tambaye ni ba. Ta kawar da kai kawai dai a bar maganar. Gani ne kana ta faman cin magani kai ne gaba ɗaya ma ban gane maka ba.
za ki gane ne, na faɗa cikin gadara ina kawar da fuska. To daga nan har jirgin mu ya daga, wata kalma bata sake haɗa ni da Silbiya ba. Karfe 10 na dare muka sauka Adamawa, na sake ɗaukar mota zuwa otal. Sai a wannan lokacin Silbiya ta ƙara ƙalubalanta ta. Otal kuma? Tana direwa na amsa, ko otal ɗin baƙonki ne? Da alama karuwancin nata na kusa, da lankwashe murya ta ita ce da ni, tare da kai ai baƙo na ne. Wannan karon ma ban batta ta numfasa ba, na ce mata karki damu, za mu sauka ne a matsayin abokan aiki ba abokan shakatawa ba. Ai bakin magaji baya hana na magajiya, ta faɗa cikin kunkuni yadda ba zan ji sosai ba, amma dai da yake ina da kunne na ji ta sarai, kuma sai ne banza da ita. Muka je na kama mana ɗaki guda a matsayin mu na mata da miji masu ya guda. Asma'u na ta damuna da kira a waya, amma na share daga wayar tata, da na ji takuran mata yawa sai na kashe wayar. To bayan fitar masu hidima wa otal ɗin da suka janyo mana kaya, na mayar da kofa na rufe, sannan na dawo muka yi cirko-cirko a tsakiyar ɗakin ni da Silbiya, muna kallon yarinyar da ke hannun Silbiya tana ta faman tsala kuka. Ba mu san me za mu yi mata ba. Da ƙarshe da iskancin Silbiya ya motsa, sai ta dunguro min yarinyar dungo yar kamala. Da rawar jiki na karɓe ta na kankame ina cewa wai ma me sunanta ne? Silbiya ta faɗa gado tana cewa Rema na ji suna kiranta. Buɗe jakar abincinta ga ta can ka bata mana. Ina jan haushi da mamakin wannan suna, na doshi fridge na buɗe na ɗauko ruwa ina cewa bari a fara bata ruwa. Da ƙaraji Silbiya ta ce ruwan sanyi za ka bata? Akwai ruwan tafa a cikin jakar abincin nata. Dole na dawo baya a rikici, na janyo jakar ina mai kullatar Silbiya don da gangan ta bani da yarinyar. Allah ya taimake ni da ta sha ruwan sai ta yi shiru, ta hau tsotsar hannu har bacci ya ɗauke ta. Sai a lokacin na soke ajiyar zuciya, na je na kwantar da ita a gado. Cikin raina ina ta tunanin bakar maganar da zan faɗa wa Silbiya ta bata haushi kan iskancin da ta yi mu. Na koma kujera na zauna na ɗauko sigari na kunna, sannan na fuskanci Silbiya wadda tun ɗazu jikina ke bani bi na take da kallo. Na dinga yi mata banzan kallo kafin na tanka. Sai to sam ni ban ga amfanin haɗo ni da ke ba wallahi. An guji namiji an haɗo ni da ke ba mace ba, ke ba namiji ba. Na faɗa ina kallonta. Me kake nufi? Sai ta tashi a fusace. Na nuna mata jaririyata. Kin kasa kula da jariri ma, to ta yaya kike iya kula da ubansa? Sai kuma ta saki fuskarta ta fara dariya. Hala ta hasashi wani abu daban da manufata, tana ta faman dariya. Na yi tsaki ina nuna mata jaririyar. Ban jira ce wata ba, na ɗauki wayarta da ta ajiye kan gado na wuce toilet. Ina ji a jikina tana bina da kallo. Na jima sosai a toilet ɗin don na yi abubuwa da yawa. Na yi wanka, sannan na yi zaman tunanin yadda zan fuskanci Asma'u da Bibi. Ni ban ma san ashe ina tsoron Asma'u ba sai a yau. Da ƙarshe dole wayar da Hero da Oga ke ta faman kwaɗowa a wayar Silbiya yasa na haƙura na fito daga toilet din. Na mika mata wayarta, ina riƙe da fatar kunne na alamar kashedi. Da yanayin ban tsoro na ce mata Oga da Hero dukkansu sun kira, ki bi kiran nasu, kuma durrintsi iyakar amsar da zaki ba su ita ce muna Katsina. Kin gane ko? In amsar ta saba da hakan to fa zan baki mamaki. Tana haɗa yawu da ƙyar cikin gyaɗa kai ta karɓi wayar. Ni kuma na yi tsaye a kanta ina mazurai. Ta fara da lambar Oga. Ina jin ma don ta kwantar min da hankali har da sa laspika. Cikin ladabi ta ce Oga yau muka sauka. Shi kuma cikin zumuɗi ya amsa, kuka sauka a Katsinan? Ta sake amsawa, Oga mun isa lafiya. Wannan karon ya tare ta cikin ruwan murya, ba isa lafiyar ba, a wace unguwar? Lambar gidan nawa? Sai Silbiya ta tsura min ido saboda rasa basira amsa wannan tambayar.
na yi mata alamar abin da za ta ci ba ta gane ba, sai da na kai ga kashe globe na sake kunnawa sannan ta fahimce ni. A lokacin oga na ta faman yi mata hello hello, ta ɗan ɗaga murya ta ce oga baka ji na ne? Ya ce a ina jin ki yanzu. Ta ce ka san dare ne ba taba zuwa Katsina kuma na yi bare na kiyaye da ita, amma dai zuwa safiya zan sa wa komai ido, abinda ban gane ba ma zan yi tambaya. Ina jin sa jikinsa a sanye ya dinga jaddada mata kulawa da gano adireshin matata, har ta kai ga yanki wayar ba tare da sun yi sallama ba, tana nuna masa ashar a fili. Na kula da ita ba don ta burge ni bane, kawai tsakaninta da Allah yana kula da ita. Na dan gyara tsayuwa na ci gaba da kallonta a lokacin da ta kira Hero, shi ma dai yadda suka yi da oga haka suka yi da shi, bambancin kawai shi ba da tsiya suka rabu ba, sai ma karuwancin da suka nemi min a gabana. Dole na janye gefe na zauna na rabka tagumi, ina ta neman dalilin da yasa oga da Hero ke neman addabata. Me ya haɗin su da adireshin matata? Me ya haɗin oga da son mata aure, so na ko a mutu ko a rai? Gaskiya ina buƙatar yin wasu tambayoyi ga wanda zai iya amsa mun ba tare da sanin oga ba. Babu daɗi, ashe duk duniya ne da mutanen cikinta, ko ina ka zaga wuya za ka tarar. Na zaɓi tantiranci don ina ganin shine abin da babu kasada ga muradai, ashe ya mafi abin da na baro tsauri, tunda a yanzu abin da na samu ake so a tankwaɓe, wato asama'u, saɓanin a baya da aka hana ni cimma gajiyar karatuna don na zama ɗan kirki kamar kowa. To masu bari mu tsaya a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.